A yayin da hare-haren soja ke ci gaba a yankin gabas ta tsakiya, rahotanni da nazari daga manyan kafafen watsa labarai na duniya suna nuna cewa lamarin ya fara shiga wani sabon mataki da ka iya jefa tambayoyi masu nauyi kan makomar rikicin, wanda a yanzu haka a ko'ina a cikin duniya mutane sun fara gane cewa Donald Trump ya ɗauko ruwan dafa kanshi, wato ya shiga rikicin da ba zai iya dakatar da shi ba a yanzu. Masana na cewa ya yi babban kuskure kwarai da gaske, bai tsara abubuwa yadda ya kamata ba, domin a yanzu makonni 2 kenan tun bayan fara waɗannan hare-hare na Amurka da kuma Isra'ila kan Iran, amma babu wani sakamako mai kyau. Yakin ya fara ne tun a ranar 28 ga watan Fabrairu, lokacin da suka kai harin da ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, kuma yanzu ya zama kwana 14 kenan da fara yakin. Amma bari mu yi nazarin wasu kanun labarai masu ban mamaki daga waɗanda ba makiyan Trump bane kwata-kwata. Na farko, jaridar Spectator wanda ta fitar da wani labari mai ban mamaki, inda ta ce ba mu san abin da ke faruwa ba ko kuma dalilin faruwarsa, yadda caca da Donald Trump da kuma Iran ke ƙoƙarin komawa kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Na biyu kuma a jaridar The Guardian, wanda ita ma a wani rahoto ta bayyana cewa yakin Iran gazawar Amurka ce, kuma me za mu iya yi akan hakan a yanzu. Wannan ya nuna cewa a fili karara sun yadda cewa wannan yaki ya zama gazawa ga Amurka. Sai kuma tashar CNN wanda ta ce Trump na iya kasa kawo ƙarshen wannan yaki da ya fara da Iran, ko da ko a ce yana son yin hakan. Sai shafin Owl wanda ya ce matashin namiji rudadde kamar ɗan saurayi yana kai Amurka cikin wani yaƙi mai bala'in gaske, wanda wannan wani karin magana ne a fakaice ga Pete Hegseth. Sai dai gaskiyar a yanzu ita ce hatta tushen magoya bayan MAGA, wato Make American Great Again, sun fara nuna damuwa sosai game da wannan hari. Wannan ɗaya daga cikin rukunin magoya bayan Make American Great Again ne, waɗanda suka mayar da Donald Trump kan mulki a karo na biyu, mutumin da Trump yake yawan yaba masa. Sai dai shi ma yanzu cewa ya yi, yawancin magoya bayan Trump a yanzu suna jin cewa Trump ya yaudare su saboda shiga wannan yaki da Iran. Haka kuma Tucker Carlson, wanda saboda goyon bayan Trump har sai da ya je ya haɗu da Vladimir Putin, shi ma cewa ya yi harin da aka kai wa Iran abin kyama ne matuƙa da gaske, kuma mugunta ce a fili karara, wanda wannan ma ɗaya daga cikin jigo ne a cikin magoya bayan MAGA, wato Make American Great Again. Wanda masu sauraro, idan kuka kalli duka waɗannan rahotanni, kowa ya fara gane cewa Trump ƙarya yake yi, kuma dukkanin alamu na nuna cewa Amurka ta fara rasa yakin. Bari mu saurari wannan bidiyo na Pete Hegseth, sakataren yakin Amurka, wanda mutum ne mai shekara 46, wanda yake amfani da gel a gashin kansa, sannan yana canza maganarsa akai-akai, wanda yake nuna cewa farfaganda ce kawai suke yadawa. Bari mu saurare shi lokacin da aka fara yakin, sannan kuma da yadda sautinsa ya canza bayan kwanaki ana fafatawa. Amurka tana cikin nasara sosai, cikin ƙarfi kuma ba tare da jin kai ba. A ƙarƙashin umarnin shugaban Amurka Donald Trump kai tsaye, ma'aikatar yaƙi ta ƙaddamar da wannan yaƙi da safiyar yau Asabar cikin gaggawa. Amurka ce kaɗai za ta iya jagorantar wannan, ita ce kaɗai. Amma haɗin gwiwa da rundunar sojan Isra'ila, rundunar da ke da ƙarfi sosai, wannan haɗin gwiwar yana nufin rushewa baki ɗaya, rushe abokan gabanmu na Iran masu tsauraran ra'ayi. Sun gama yawo kuma sun san hakan, ko kuma nan ba da jimawa ba za su sani. A yanzu haka mun fara farauta, rushewa, karya abokan gaba, lalatawa da raunata ƙarfinsu. To amma bari ku ji me ya ce bayan nan. Amma wasu daga cikin 'yan jarida suna yaɗa farfaganda. Bari na ba su shawari, mutane suna kallon TV, suna ganin kanun labarai. Ni ma na taɓa yin aiki a wannan fanni. Na san cewa komai ana rubuta shi da gangan. Misalin kanun labarai kamar yakin gabas ta tsakiya yana ƙara tsananta. Ana nuna shi tare da wuraren da aka yi hari kan fararen hula ko wuraren makamashin Amurka da Iran ta kai hari. Saboda abin da 'yan jarida ke yi kenan. Sai ya ce, kamata yi su dinga rubuta cewa Iran tana ƙara shiga cikin matsananciyar wahala. Wanda wannan shine abin da ke faruwa, kuma kuma kun san hakan idan har za ku iya yarda da shi. Wanda a nan masu kallo
za ku fahimci cewa akwai canjin sauti a cikin maganarsa. Yanzu ya fara zargin kafafen yada labarai. Bari kuma mu ga yadda maganarsu take shi da Trump a farkon yakin, wanda shine babban na hannun daman Trump a lokacin. Idan aka yi wa Trump tambaya, sukan yi ƙoƙarin amsa tambayar tare. A nan ya ce, mu ne muke cin nasara, ba za mu taɓa bin dokokin yaƙi marasa amfani ba, ba za mu jefa ƙasa a cikin rikici kamar yaƙin Iraki ba, sannan ba za mu irin yaƙe-yaƙen siyasa wanda suke wuce gona da iri ba. Mu muna yaƙi ne domin cin nasara, ba ma ɓata lokaci, ba ma ɓata rayukan al'umma. Sai dai bayan makonni biyu kacal da wannan magana sai ya zama ba shi da amsa, wanda da farko sun raina ƙarfin martanin Iran. Amma yanzu gaskiyar ita ce sautinsa ya canza saboda wasu dalilai kamar haka. Sun riga sun yi amfani da kimanin makamai masu linzami guda 1000 cikin kwanaki 7 na yakin, wanda yake kusan kashi 25 na ajiyar makaman Amurka da za a iya amfani da su a wannan yaki. Sun kuma rasa jirgin tankin mai na sama, wato Boeing KC-135 Stratotanker, wanda ya faɗi a yammacin Iraki a ranar 12 ga watan Maris na 2026, wanda wannan ya zama wani babban bala'i ga Amurka. Sannan dalili na biyu da sautinsa ya canza saboda yanzu ya tabbatar da hare-haren Iran ba wai na barazana ba ne. Hare-hare ne na precision strike wanda suke sauka a kan kadarorin Amurka, sansanonin Amurka na soja da kuma ƙawayen Amurka. Saboda haka ya zama dole sautinsa ya canza. Yanzu bari mu ji wannan sautin nashi. Ban fara wannan yaki ba, amma a ƙarƙashin shugabancin shugaban Amurka Donald Trump za mu kammala shi. Sun ce yakin da Iran ke yi da Amurkawa ya zama kamar ramuwar gayya ne saboda kashe Ayatollah Ali Khamenei da mutanen da suke tare da shi. Sannan sun ce shugaban kasa na 47 wato Donald Trump ya ja layi bayan shekaru 47 na adawar Iran, wanda wannan ya tunawa da duniya cewa idan ka sake ka kashe ba Amurke guda ɗaya ko ka yi barazana ga ba Amurke a ko'ina a duniya, za mu nemo ka kuma mu kashe ka ba tare da wata fargaba ba. Haka kuma sun ce Iran tana cikin tsananin rashin ƙarfi a mashigar Hormuz. Amma yanzu muna kan shiri na lalata duk wani karfin sojan Iran cikin sauri da duniya bata taba gani ba. Masu sauraro, idan kuka ji waɗannan maganganu nashi, za ku fahimci cewa akwai ƙoƙarin canza manufar yakin daga ɓangaren Amurka, wanda wannan lamari gaba ɗaya ya ƙunshi wasu matakai guda 3. Matakin farko shine ƙoƙarinsu na sauya gwamnatin Iran baki ɗaya, da suka ga ba zai yiwu ba sai suka koma mataki na biyu, shine canza manufar yakin, wanda a yanzu muna kan wannan mataki. Mataki na 3 wanda ake hasashen zai biyo baya shine fita daga yakin cikin mutunci idan suka ga ba za su yi nasara ba. A kwanaki 10 farko sun ce manufar ita ce sauya gwamnati. Yanzu kuma suna cewa ba wai sauya gwamnati bane a gabansu, suna so su lalata karfin sojan Iran ne. Sai dai masu nazari na hasashen cewa nan da 'yan makonni 2 masu zuwa za su sanar da cewa ba mu samu abin da muke so ba, za mu fita daga yakin yanzu. Domin ko a yanzu Trump ya fara faɗan wasu kalamai kamar idan ina so yakin ya ƙare zai ƙare nan take, wanda wannan ya bayyana a fili ƙarar cewa a yanzu burinsa yakin ya ƙare. Sai dai saboda yana jin kunya, sannan ya ga yakin ya tafi wani direction wanda bai taɓa tunani ba, hakan yasa ba zai iya fitowa a yanzu ƙarar ya bayyana ba. Sannan wani abin mamaki kuma shine har ya fara roƙon ƙasashen duniya su sayi man Rasha, wanda idan ba ku manta ba a baya Trump ɗin ne ke cewa sayan man Rasha yana taimakawa Vladimir Putin wajen yaƙi a Ukraine, amma sai gashi a yanzu yana ƙoƙarin zama mai tallan man Rasha. A Iran kuma shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian da Ali Larijani an gansu suna tafiya akan tituna cikin mutane suna gaisawa da al'umma. Suna ƙara tabbatar da cewa za su ci gaba da yaƙi har sai Amurka ta gudu da kanta. Amma fa shugaban Amurka Donald Trump cewa ya yi, kar ku yarda da waɗannan bidiyoyi, watakila AI ne ya ƙirƙire su. Sannan ya ce ya riga ya cimma abin da yake so a fannin soja. A yanzu masu kallo, ko da idan kuka kula da yanayin kalamansa da kuma yanayin jikinsa, wannan yana nuna cewa ya gaji da yaƙin kuma so yake ya fita. Kuma a yanzu abin da ba zai iya bayyanawa a fili karar ba shine gaskiyar cewa ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Ku ci gaba da bibiyar mu
domin samun cikakkun rahotanni da kuma bincike domin haska muku abin da ya ɓuya a bayan fage.